dai bai daɗi ba. Amari dai bai daɗi ba gaskiya. Zanga-zanga da take gudana da haka a garin Gashuwa saboda kisan da sojoji suka yi wa wani direban Zul harin sa ya fi saboda yin Allah ba mu zaman lafiya. Amarin din bai daɗi ba gaskiya. Ana zanga-zanga kan sojoji sun kashe wani direban zuljiya a gidan mai, wanda hakan ya jawo direbobin zulɗin suke zanga-zanga a cikin gari. Za mu tafi wajen sojoji. Tule me yasa kai matsoraci ne? Ai wani nake zanga-zanga. Amma kai ma ɗan gari ne ko? To me ka je ka buɗe hagonka. Ka je ka buɗe hagonka. Ba a buɗe hagu ne? Ka je ka sa riga sai wallahi ne akai na kunya ne. Budowa wane? Budowa ne ba ma san ne. Kawai na ji ana yi ne nan. Ka je ka sa riga tun da ka san me yake faruwa ko? Tunda dai ka san me yake faruwa za mu je ka sa riga ko? Ba na riga ne. Barkatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amarin bai daɗi ba gaskiya. Mutane dai matasa ne gaba ɗayansu bula adadin. Wani sun kashe hanya. Harbi ɗaya halayira. Wai laifin mai? Kwastam ba haka sun kunna ba. A can dai gaba ɗaya abubuwan ba kyau. Allah dai ya iya mana fa. Suna da yawa ba. Suna da yawa. Ka je ka sa riga ka silai. Ni ba na jin daɗi. Mu ji hagon baka akwai riga in keji. To. Ai ba ki. Kana da da kuma kana haka. Sallatan. Allah mu je ka. Ya din da ginin wajen. Ran mutum ya tafi a banza wa wai. Marin dai. Ka zo ni